halascin sallar juma'a kafin la'asar kafin zawal. Da haka sai suna ganin Abdullahi ibn Zubair da ya ga juma'a da idi sun haɗu a rana ɗaya, sai ga to da ai sallar idi da safe an jima a dawo ai juma'a, to bari a bar idin juma'an sai a matso da ita. Mun fahimci wannan? Don haka ya sa idi da ake yin ta farkon hantsi sai bai fito ba sai da rana ta ɗaga, mutane na ta zaune suna jiran shi. To shine amir, ba irin yanzu ya zace wannan limamin ya bata mana lokaci ko ba shine imam. Da haka bai fito ba hatta sai da rana ta ɗaukaka tukuna sa'annan ya fito. Maimakon ya sallar idin, maimakon ya sallah sai ya kuɗuban, kaga da ya sallah kowa zai watse, sai ya fara kuɗuba kawai, ya kuma tsawaita kuɗuban, ashe yana ta jiran ranar ta ƙara matsawa min qubayliz zawal. To da yayi wannan, da ya idar da sallan shi kenan sai ya tafi. Ibn Abbas lokaci yana Ta'if, da aka kai mishi labarin ga abin da Abdullahi ibn Zubair yayi, sai ce a idi biyu su haɗu, ai yayi daidai, asaba asaba. To wani lafazin sai ce asaba sunna, a wata hanyar kuma bai a kawo Ibn Abbas abin nan, wannan comment na Ibn Abbas ba. To sai suna ganin cewan da yi asaba sunna a wancan hanyar wani nau'i ne na irfa'i, mana yana nufin yayi daidai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Mun fahimci wannan babi ne na istilah, wanda yake a babi riwaya wannan lafazin asaba sunna ya zo ta hanya ce gairu mahfuza, bana bata tabbata ba. Sannan kuma na biyu daga cikin turuk din da aka dawo ma Ibn Zubair da maganar Ibn Abbas, sai ce haka na taba ganin Umar yayi. Kenan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yi haka ba, Umar yayi. Shi sa malamai suka ce wancan da yace ashab a ijtihadi ne Ibn Zubair yayi, tunda idi ya hadu kuma an jima za a yi juma'a, to akwai mushaqqa aje a dawo, sai ga to bare amfani da ijtihadi ya sallah dab da zawal. Da haka sai ya zo ya sallar sa na juma'a dab da zawal, kenan an shigar da idi cikin juma'a. Saboda in wannan mustahabbi ne wannan wajibi ne, wanne zai dauke mu wani? Wajibi ne zai dauki mustahabbi, amma ba mustahabbi ya dauki wajibi ba. Kada cewa akwai khilaf cewa juma'a wajiba ce ko mustahabbiya ce, amma almuhim shine shi juma'a yayi a lokacin. Shi yasa Ata ibn Abi Rabah yake ganin cewa za a iya haka nan. Ɗaya daga cikin aqwal na Imam Ahmad bin Hanbal shi ma yana ganin haka. To fa'idan da ke cikin wannan asarin shine ga su a imma, misali muna da masallatan iri da yawa, idan su a imma suka lura akwai ikhtilaf kuma akwai mushaqqa sosai, sai suka yi mitin cewa wannan idin tunda ta hadu da juma'a karfe 11 ko 11 da rabi misali, lokacin ne za mu fito mai sallar idinmu. Aka fito 11 da rabi ko 11, ko kuma lokacin za mu fito mai juma'a shi kenan, maimakon a yi da safe a sake dawowa an jima, ya halasta. Ɗaya daga cikin fatoyin Imam Ahmad, tare da cewa Ibn Abdulbar ya yi musu raddi, ya mata raddi a nan, ya ce a ɗabuna Abi Rabah da Ibn Zubair sun zo da wani fiqihu, shine wannan yake nufi, ya ce wa qad ankarahu fuqaha'ul amsar, wanda malamai na birane, malamai na duniya sun musun wannan fahimtar nasu, cewa idan idi da juma'a sun haɗu sai a yi ɗaya, daga nan ba za a yi azhar ba sai la'asar. Ya ce malamai sun yi musu inkarin. To amma ijtihadi ne. To abinda muke cewa takeice kamar da na ambata, nasiha ce da kuma faɗakarwa da jawo hankali akan bangarorin duka guda biyu. Zance ingantacce wanda babu wani kora, babu wata kora a kanta, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim, idi da juma'a sukan haɗu kuma ya zo idinsa da safe, an jima ya zo ya juma'arsa. Wannan ita ce fatawan Imam Shafi, ita ce fatawan Ibn Hazm, ita ce ɗaya daga cikin fatawan Imam Ahmad bin Hanbal, ita ce fatawan jumhur na ulama. Akan haka suka tafi. Amma Ibn Taymiyyah yana rinjayar da cewa idan kai na farko ba sai kai ta biyu ba, ma'ana akwai sauki
wanda Sheikhul Islam na da fahimtar haka nan. Daga cikin malamanmu na wannan zamanin akwai su Bin Bas, akwai su Albani, duk fahimtar su kenan. Idan kai sallar juma'a idi ba sai kai sallar juma'a amma za ka yi sallah azhar a wajibi za ka yi azhar, wajibi za ka yi sallar azhar. To abin da ke faruwa kamar yadda an ambata ɗazun sai ana ganin kamar